Me nama. Sarkin nama ya. Na ga nama ya manyan nan fa nawa ne? 500 dan dumama mu da Allah dumama sarkin nama kai. Nama dan girman Allah ba nuka. Ba ni madoki. Ai ko wallahi sai na gane shirin naman nan ina zuwa. Kai maukaci gari nan ai hawa da Allah kai ka tashi ka wani abu lallabi kai ashe bai na wannan mugun gaude ne billahi na ga maka abin da ya wallahi tirran nan da haka muke nake ga ma da yanzu mun ƙara kiba ko kai nake ga maka kana da wasira ni ina wasa ne kai mutanen nan yau aka samu ne kuma aka wanke na ga baki sai mun motsa ki tai wallahi wani sabon mai nama nake ga ma muka samu akan kwanan can muka wanke shi nake ga ma kan kuna sabon mai naman nan shi ba kai kun ci naman jaki kun ci naman jaki Allah ya sa da man ji so ɗaya ne a ga kai da kai a ga da yawa wallahi kai ka labarin kace akwai mai nama a wajen wallahi kai wata shekar jiya kake cewa mu je mu wanki mai naman nan amma wai tsaya ni tambaya wai jakin da ba halal bane kun ya Allah saboda Allah